To fa yanzu sabuwar sanarwa akan wannan shahararren shiri mai albarka ko mu ce wannan shahararren fim wanda masu dubbannin masoya kallon wannan shiri mai albarka ko mu ce shahararren fim na Izzarsu za su so a ce sun san menene yake wakana wanda wannan al'amari a yanzu kusan shine makasudin dalilin da ya sanya za ku ga a kafar sada zumunta ta YouTube ba kwa ganin wannan shiri mai albarka kamar yadda kuka saba ganin sa a baya wanda kuma wannan bayani da zai biyo baya a cikin wannan bidiyo kusan shine kacokam ko mu ce abu da ke da alaka da wannan shiri wanda kuma shine kacokam dalilin da ya sanya za ku ga ba kwa ganin wannan shiri a lokacin da kuke so haka zalika kuma a sa'ilin da kuke so wanda muke roƙo da ku bi mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji menene yake wakana haka zalika kuma menene dalilin da ya sanya za ku ga a yanzu ba kwa samun wannan shiri mai albarka wato shirin Izzarsu a kuma lokacin da kuke so a yayin da kuke so a sannan a san da kuke so amma kafin ku kai ga sauraron wannan shiri namu mai albarka muna masu roƙo na cewa idan ya kasance wannan shine karanku na farko na kawo mana ziyara a cikin wannan tasha tamu mai albarka da ku daure ku danna mana alamar subscribing sannan ku danna wannan shafi namu alamar ƙararrawa domin ku ci gaba da samun ingantattun shirye-shirye a kan lokaci da zarar mun ɗaura wanda kuma tabbas idan hakan ne kaɗai hanya ɗaya tilo da za ta ba ku dama wanda za ku ci gaba da bibiyar mu a shafukan sada zumunta na YouTube da sauran kafafen sada zumunta wanda za ku ci gaba da samun a kan lokaci da zarar mun ɗaura wanda kuma kamar da yadda masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka suka sani cewa wane ne mamallakin wannan shiri ba kowa bane face shahararren producer kuma tsohon darakta haka zalika sabon darakta a cikin wannan shiri wato Lawan Ahmad wanda kuma za mu iya cewa tabbas Lawan Ahmad shine mai dauke da wannan shiri mai albarka na Izzarsu wanda kuma wannan shiri mai albarka na Izzarsu ana son ya sani a kafafen sada zumunta kamar haka Bakori TV akan YouTube shafin Lawan Ahmad a kan Facebook da Instagram da kuma TikTok wanda Bakori TV ita ce tasha ɗaya tilo wanda ake samun sahihin shahararren wannan shiri mai albarka wato shirin Izzarsu a kanta wanda za ku ga in dai fa har ba Bakori TV ba to fa mutum ya tafi bulayi wanda kuma shahararren producer haka zalika kuma shahararren daraktan wato Lawan Ahmad yake kawo muku ishi wannan shiri na Izzarsu akan wannan YouTube din sai dai kuma a kwanakin nan tabbas masu kallo da sauraro za su ga cewa ba sa samun wannan fina-finai na Lawan Ahmad ko mu ce na Izzarsu a waɗannan makamantan kafafen sada zumunta waɗanda aka saba samun wannan fina-finai wanda hakan ke da alaƙa da cewa ba a saka wannan shiri na Izzarsu a kafar zumunta musamman YouTube wanda shine gurin da ake samun kacokam wannan shiri ingantacce wanda kuma tabbas mun san mutane suna ƙorafi akan haka wanda kuma wasu sun san cewa a halin yanzu kacokam wannan shirin fa ba a haska sa a kafar ta sada zumunta ma'ana dai wannan shiri yanzu ba a haska sa wanda shine dalilin da yasa za ku ga ba ku ganin wannan shiri akan kafa ta sada zumunta amma insha Allah ana gaba da dawowa hutu na wannan ci gaba da haska wannan shiri mun gode.